da ɗabbaka manhajin a aikace irin abubakar gumi wallahi a Najeriya ban sani ba tsakani da Allah. Don ina ce muku hatta su ɗan hodiyo ba su yi wa manhajin fahimtar da abubakar gumi ya yi ba, ku yi haƙuri ban zurfafa ba su yi manhajin ba, don su ma sai da suka bi rudani na kadiriya da sauran bidi'o'i sannan suka samu hiqba ko huqba min tarihihim, aka samu wani ɗan yanki a rayuwarsu ɗan kaɗan wanda suka ainihin fahimci sunnar. Amma sun yi tafiya iri-iri ta 'yan bidi'a, sun bi tarka-tarka da yawa, amma sanin malami mujtahidi irin abubakar gumi wanda ya fahimci manhajin yake iya ɗabbaka shi aqidatan wa manhajan waslukan, na rantse da Allah wanda babu wani sarki bayan shi, wala ban san wanda ya kusanci abubakar gumi koda da kilomita 500 ba, wala ban sani ba. To waye ubanka a Najeriya wanda har ya karantar da kai manhajin ahlus sunna ko manhaji as-salafi, wanda zaka ce saboda sanin manhajin har kana da isma diniya da isma salafiya, wadda har ta sa ka gamsu, bayan gamsuwa amma kuma ka gaggazawa, sai kuma ka dawo kaga ka gamsu da shi'a? Babu. Akwai dai 'yan rudu da yawa. Wannan kwan ka ce 'yan rudu, to zan iya rubuta maka littafi wanda ya kai girman siyar alamin nubala, zan rubuta maka littafi mai mujalladi 30 ka maka tarihin waɗannan 'yan rudu da 'yan ma habba wa dabba, waɗanda duk su ne suka taimaka mana muka samu kanmu a halin kaskanci da wulakanci a cikin musuluncin da muke a Najeriya a yau. Amma na tabbatar muku da cewa da a ce tare da abubakar gumi an ƙara samun mutum 3 tare da shi, to da ba haka ba. Sannan a ce daga kaucewar shi da shekara ɗaya an samu wani wanda yake makamancin shi ko kusa da shi, to da ba haka ba. Amma ku yi karatu, ku yi zurfi a cikin manhajin salafiya, za ku gane waye abubakar gumi da ilimin shi da manhajin da iya ɗabbaka manhajin da sulukin shi, tarbiyyar shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi na shi, komi bai rage maka ba, ka je ka samu. To saboda haka ina ganin ba daidai ba ne wani mu yau ya buga kirji ya ce shi ya fito gidan ahlus sunna ne, don haka ya ga